nan sai dai dan garin nan sai mutumin da ya san garin nan. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwan sabon shirin lokacin mako inda muke tattauna mutuwa ta shafi siyasa, zamantakewa na arewacin Najeriya da ma kafatan Najeriya da ma duk inda harshen Hausa ji a duniya inda labari ya ji muna bin sa mu tsokaci akai. A maudu'in mu na yau maudu'i ne kan ibtila'in da ya samu ƴan uwa ƴan kasuwar kantin kwari da ke jihar Kano, kasuwar atamfofi da ke jihar Kano. Sanin mu ne cewa a 6 ga watan Oktoba shekara ta 2024 na shekarar da muke ciki ibtila'in gobara ya samu wani sashi na wannan kasuwa. Za mu yi tsokaci akan wannan abu a yan tsokacin mu guda 4 zuwa 5 akan wannan maudu'i. Kamar yadda muka ce sanin mu ne ibtila'in gobara ya samu yan uwa yan kasuwa a wannan kasuwa, kuma da farko muna musu jajanta musu, muna fatan Allah ubangiji ya maida abin da aka rasa ninkin ba ninki, Allah ubangiji ya sa ya zama kafaran zunubai. Kamar yadda muka ce za mu yi tsokaci akan wasu abubuwa kamar guda 4 zuwa 5. Na farko shine sanin mu ne dama ibtila'i daga Allah take, kuma wani sa'in dukkan abubuwan da kai ka kare abin da Allah ya kaddara sai ya faru. To amma za ka ga wani sa'in tawakkalin da muke yi na cewa abu ne daga Allah sauransu yana sa ba ma iya tsari mai tsarin da zai sa aukuwar wannan abu ya zama irin wannan abu bai kara aukuwa ba nan gaba, ko kuma ko da ya auku nan gaba an samu ragin raɗaɗin da aka samu kamar irin na misali na yanzu misali. Saboda haka ɗaya daga cikin kwamitin da yake zaga an haɗa wannan abu dama ya faru, zaga an kafa kwamiti. Ɗaya daga cikin kwamitin da yake ya shahara a irin wannan lokaci zaka shine kwamitin karɓan gudunmawa. Kaga an ce wani ya bada miliyan kaza, wani ya bada miliyan kaza, a duk dai Allah ya saka masa da kai. Har gwamnatin jihar Kano ma Allah ya saka mata da kai, an ji an ce gwamna ya bada miliyan 100 da sauransu. To kaga wannan abu ne mai kyau. Kwamiti ne wanda yake tashi wajen lokaci irin wannan abu ya faru. Za ga kwamiti ne an tara kuɗaɗe, wani sa'in ma kafin kuɗaɗen da su zo kuma bukata, wani sa'in tunda zai wahala a tantance asarar da kowa yake, kowa zai rubuta abin da ya ga dama. Za kafin ya zo wajen asalin wanda suka yi ibtilan ya same su, za ga wata ila sun samu wani abu ne wanda kusan bai taka karya ba. To shi tsokacin mako yana ganin ɗaya daga cikin kwamitin da ya kamata shi ma ya shura, kamar yadda kwamitin karɓar gudunmawa ya shura, shi ma kwamitin binciken musabbabin gobarar shi ma ya kamata ya shura, saboda mu yi kokari mu ga mun kare aukuwar irin wannan ibtila'i a gaba, ko kuma ko da ya faru dan ya zama raɗaɗin da za a samu ya yi sauki. To wannan shi ne tsokacin farko. Ya kamata a ce ai kwamitin bincike kuma a ba su kamar sati 1 sati 2 su fitar da sakamakon me musabbabin wannan gobara. Da farko kenan. Abu na biyu da muke so mu tsokaci akai shine ɗaya daga cikin a dan hasashen tsokacin mako, ɗaya daga cikin abin da ke jawo irin wannan gobara shine sanin mu ne yanzu wutar lantarki yana ƙara ƙaranci, to ko da akwai shi ɗin ma kuma yana ƙara tsada. To ya sa mutane da yawa an koma harkar sola ɗin nan. Za ga da sola da batira da sauransu, kowane ɗan kasuwa yanzu ya kafa sola a shagonsa da sauransu, saboda maybe wata ila shan fanka da ɗan firiji da sauransu. To wannan sola ɗin kuma ana kafa shi ne wani sa'in wanda sai kafa shi ɗin nan wasu ba wai karantawa suka yi ba, kowa da irin ƙwarewarsa, ba wani jadawali aka yi ba, ko gwamnati ta yi wani tsari aka ce to shikenan duk wanda zai kafa sola sai ya bi kaza ya bi kaza ya bi kaza. Saboda haka haɗa sola ɗin nan wasu na yi haɗa shi da kuskure, sai ga cewa kuma dama misali sola ɗin an sani ana haɗa shi da lantarki irin na misali na wanda ke zuwa daga kamfani na ko Kedco misali idan Kano ne da sauran abubuwa. To sai ga cewa wannan sola ɗin da wayan aka samu haɗin ba daidai bane, za a iya samun wani miskila ko mistake ka gabatar sun yi bindiga an samar da gobara. To kamata ya ce inda so samu ne ya zama duk wanda ya saka sola ya zama cewa akwai wani kwamiti na gwamnati ko kuma wani agency zaka iya cewa wata hukuma ta gwamnati za ta tantance ta tabbatar cewa an saka solar nan daidai, an bi ka'idoji yadda ba zai zama matsala ba, musamman batirin nan kasan explosive ne, za ga abu ne wanda da an abu ya faru na kuskure za ga sun yi bindiga. Wannan kenan. Abu na gaba wanda yake alaka da wannan shine so tare yan kasuwa suna kuka cewa ɗaya daga cikin abin da ke jawo musu gobara shine kawo musu wuta da ake yi da daddare. Ma'ana an rufe kasuwa ba wuta, kaga an danno wuta da daddare, za ga wani ya bar kaza a kunne, wani ya bar kaza, wani ya bar hita na dafa ruwan zafi a kunne, wani kaza. To sai ga an kawo wannan wutar, sai ga wannan wutar da aka kawo wata ila wannan hita din ta tafasa ruwan ya bata kashe kanta ba ko waye, kaga ya samar da gobara. To me yiwa ne su wannan kamfanin samar da wutar lantarki da su da gwamnati a wani tsari a ce in dai kasuwa ba a rufe da wuta ba, misali karfe 7 magariba aka tashi kasuwa, kada a daga kawo kasuwa wuta da daddare, ya zama kawai an bar kasuwa babu wuta sai kashe gari sanda mutane suka zo sai a kawo musu wuta. To yau wannan ya kamata a yi wannan tsari, kawo wuta da daddare yana daga cikin abin da ke jawo gobara a kasuwanni. Wannan kenan. Abu na gaba wanda mutane ba su ankare ba, ɗaya daga cikin tsokacin da ɗanka a tsokacin mako zai yi shine
mutane da yawa an kare da wannan misali tsokacin mako ya ɗan yi bahasin sa ya gano akwai kuskure da ake yi misali muke yi musamman a kasuwannin mu ta shahara ga kowane kasuwa ga ba a rasa masu taɓin hankali irin mahaukata haka, wasu ma mahaukatan tiburan ko kuma mai wani an fara samun taɓin hankali da sauransu. To aka tashi kasuwa sai ga shi an bashi na gararan ba. To abin da ba mu duba ba shine su fa wannan mahaukata din wani za ga yana shan sigari zai kunna ta inda zai kashe ta ba a sani ba, zai iya jefa a shagon wani ko a gefen kaza ko wani abu makamancin haka. Idan da sanyi ne wannan mahaukaci zai cewa zai iya haɗa wuta ya ce zai ɗan ji ɗumi ko wani abu makamancin haka. To inda za a yi tsari a ce dukkan idan aka ce a rufe kasuwa karfe 5 ko karfe 6 to kowa ya fita, da masu hankali mutane sun fita 'yan kasuwa, to marasa hankali ma mahaukata su ma a fitar da su ya zama kasuwa kawai ba wanda ya rage sai masu gadi. Wannan ma zai kawo sauki na yawan aukuwar irin wannan ibtila'i na gobara. Abu na ƙarshe da 'yan kasuwa muke so mu tsokaci akai shine 'yan kasuwa su yi amfani da shi shine wanda 'yan kasuwa su kaɗai ba za su iya ba, su ga wata zo da wani tsari wanda za su yi amfani da shi shine harkar insurance. Sanin mu ne cewa akwai sharin insurance na musulunci da ake cewa takaful, wanda idan wannan ibtila'in ya same ka kana dan saka kuɗin ka kaɗan idan irin wannan gobara ya same ka za a zo a bincika a gani kusan duk abin da kai asara ma sai a dawo ma da shi. To kaga ya kamata gwamnati ta zo da tsari a samu kamfanin nan kasashe da suka ci gaba sosai a harkar bankin musulunci irin su Malaysia da sauransu suna da wannan takaful na inshora ne na musulunci, wanda za ka zo wata ila kana dan sa wani abu kaɗan to sai ya zama cewa da sanda wani ibtila'i ya same ka su wannan kamfani za su mai ma gurbin abin da ka rasa. Sanin mu ne shirin tsokacin mako shine mai takaitaccen zango mun tattauna akan ibtila'in da ya samu yan uwa a kantin kwari. Mun yi addu'an Allah ya sa kafarar zunubai ne, Allah ya maida musu ninkin ba ninkin abin da suka yi asara. Mun yi kuma tsokaci akan abubuwan da muke ganin muke hasashen su suke kawo wani irin wannan ibtila'i da kuma yadda za a kare aukuwar irin wannan ibtila'i a nan gaba. Insha Allah sai lokacin mako ya takaita a nan. Kafin nan muna roƙon amana liking, amana sharing, amana subscribing. Insha Allah sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.